Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida na Dubun Asirai TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. A yau muna tafe da wani sirri ne maganin farin jini da yarda Allah. Wannan maganin farin jini ne garanti mujarrabin kuma yana yi. Insha Allah. Kai mai kasuwa ne, kai ɗan kasuwa ne, ko kai ba kasuwanci kake yi ba, ko kai namiji ne ba ka da farin jini, ko ke yarinya ce ba ki da farin jini haka, ko wani ɗan siyasa baya da farin jini, to insha Allah ku jarraba wannan sirrin mai albarka. Wato ana rubuta yawa dubu 2,000. 1,000 a samu shi wanda ake ce mai kayi malam a daka a zuba. Kashe ɗayan a bar shi haka. To duk lokacin da ka je kai wanka da wannan mai ciyawa sai ka zo ka shanye wannan marasa ciyawa. Kwana 3 za a yi. In kai da jikinka kana da dafa'i maye bai kama ka, iska bai kusantar ka, to ka yi shi sati ɗaya malam. Wallahi tallahi sai ka zo ka mini godiya da yardan Ubangiji. Ba a yi wa ƙananan yara. Na ce ba a yi wa ƙananan yara in ba dai suna dafa'i ba. Wallahi maye zai iya kama ta mutu, kuma zai iya kama shi ya mutu. Kai ma da kanka malam ba ka dafa'i kar ka aiwatar da wannan sirrin, domin bakin mutum zai kama ka. In kana da maganin da baki bai iya kama ka, baka bai iya kama ka, za ka iya yi. Insha Allah mujarraban ne. In bidiyon ya burge ka, suka mana subscribe da like